lokaci abokin tafiya jinin sarauta ne yi mana komai yana da lokacinsa, kowa da tasa hanyar nema. Idan da ta kuma a kafa ne yanzu ko ku gaya musu sai uwarsu. Da sun ce sana'ar mu ta bola ce, yanzu ko ku gaya musu sai uwarsu. Ga Musa tun da ya ce a gaya musu sai uwarsu. Jinin sarauta ne mana Kaduna City, a gaya musu Sokoto birnin Shehu. Jinin sarauta ne mana Kaduna City, a gaya musu Sokoto birnin Shehu. Kuɗan saurara ku ji, zina bata da kyau ku ji, munafunci ba kyau, hasada ma ba kyau, shan amana ba